da bala aljanna ne. Wani wallah daukar nauyin waka Alhaji Aliyu Abdullahi manaja mai ashana jega. Ayi sauraro lafiya. Motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Ya ɗaya mai sammai mai kasaiya mai sauke ruwa ya tsawa. Mai rana da wata kuma mai ni mai taurari sarkin baiwa. Alƙaharu almutahali ya masani mai sirrin kowa. Inganta mini nawa bayani ya mai ikon juyin kowa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya tare da tsira da aminci gun manzo Mahmudu fiyayye. Da suwai ba daga Aminatu dan Abdullahi shiryayye. Jagoran dukkan manzanni sirrin laye abin kamawa. Baban binta miji ga Khadija mai siffa ta kwarai kyawawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Ma shi makiyayi tuntuni ya saba da ake bo. Guga in ta jikanta a zurfi ta gane aikinta ta demo. Don haka Bello na aljannare na samu muku baiti sabo. Wawan lauda ke ka faɗa masu dan ka leke ɗabi'ar kowa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Bukatanta mu bidance sannu sai mu kira durin su da gwaiwa. Sunna ko an san mai suma dole a dole kiran su da wawa. Shakka babu rashi na abin yi sauraron an shi daga gawa. Ko da rashin jin illar bebe ai mun san da yana jin tsawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Ga wani sabon labari kebe za mu faɗa ko da ba a so ba. Bello ana ranko ne tilas shigar sai bai so haka nan ba. Mai ikirarin shuka mugunta ya shuka jiya yau zai girba. Masu mugunta sun ki fahimta dan an kulle hanyar tuba. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Masu bayani suke cewa don wakaci aka ɗaura agogo. Mun ɗauko dan bande Aminu yan kebe mun huta da lagogo. Shi general bai ɗaya da bahili tuntun shi ya sabu da imbo. Mai tausai da riko na amana shi ya fi kyau jigon talakawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. PDP bana muke gwamna mun ƙare da siyasar shara. Kan baɗuwar haka sai tarihi guntun batir ya zama hira. Kamar hanya bai sa gane shi tsuntsu ya daɗa ƙarin kora. Sarkin noma ya tara kala ya koma ƙarar darhewa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Wannan ya gagari gyara sai an samu gwani mai gyara. Irin general dan bande Aminu can zaki kore su a shara. Jigun Fatima ne dattijo jagiri mai rufe ramin kura. Mai daraja yayan Ibrahim jagoran tafiya kyakkyawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke ba sai general dan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Mun yi shirin tafiya ta mutunci ga jigon mu muradin kowa. Mai daita kusuri araban da suna kiyaye da kimar kowa. Masu rikon jama'a da mutunci masu dubun hikima 'yan baiwa. Masu cikar kima da kamala ba su hawa kan haƙƙin
majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa namu shiri ba ƙaryan noma ba ƙarya ta corona ciki ne ba ma aikin baban giwa yin buta ta bulon konai namu shirin mu da ƙaryar fidin don a raba kowa da kaso ne ba mu zubin kayan barnar ruwa don zaluntar talakawa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa don haka mun ka wakilta kwamanda wanda ya san kimar talakawa an shaki mai kare tafarki mai iya kare kimar kowa aminu uban tafiya dan bande GAB gwarzo mara yawa ga sarkin yaƙi da ta'adda ɗan gata a gurin talakawa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa to mu kira Ibrahim bande gane ga Aminu janar mai girma shabege ga dubin jama'a kake kai da watan sallah sha nema wanga karo a siyasar kebbi ku Allahu ya baiwa dama kuka faɗan a jagon al'umma don inganta muradin kowa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa cikin tafiyar mu da Faruku bande mai kima a idon talakawa kanan gwamnan mu janar aminu mai ɗabi'ar renon talakawa Haruna Musa je gagun tafiyar katun kudawawa inda ya ga ku cikin tafiyar mu ba mu gudun goga ta da kowa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa akwai musan da baya argungu sai da irin su shirin muka girma duba na da kefin mu a homa mun taka da kafar mu ta dama Jega da Umar nau mai randa sun saba da halin alfarma ku muka bi sa'an ku da namu sai nasara ta samu ga kowa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa albishirin mu ga hajja Fatiku shirya domin tayin yayi mai nasara kuma matar banda aminu kamar first lady kin yi ya karbi uwar alƙibla ko kebe mata za ku jiki gobe su dama sai ma sha'a sai fara'a da kina kula kowa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa ta ba akala mu je kan giwa don dubicin mu a can yake shi ma yin tafiya da sanusi alelu zai daga likafar mu ta girma su aka ɗauka don a yi gyara ko rasa tasu yana rasa dama kebbi aliyu da shi da aminu sun shirya su ga kimar kowa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa Alu manaja su faɗan jiga shi ma ya fita motar kwali mai kamfanin ashana masoyi shi ma ya fita motar kwali ana ne gun sabon gona Aminu na bande maso talakawa alu manaja ya ce mai waka gana aminu maso talakawa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa Alhaji Abba Aliru Ubana shi ma ya fita motar kwali adamu aliyu gwarzon sanata shi ma ya fita motar kwali Dr. Yahaya abin farin mu shi ma ya fita motar kwali sannan gwanda uban tafiya ne shi ma ya fita motar kwali kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa Alhaji Sani zaura hukuma dan nan gwando maso talakawa alhaji kabiru kan sadauki na baba aliyu maso talakawa shin don Allah ina mai doki yan ke bisa zakin fama mai doki mutumin al'umma musa garma maso talakawa kowa ya fita motar kwali apc majalisar caca dan hadarin gada jalla ya dauro kowa a ciki baya karko muke sai general dan bande aminu muka yi gwamnan talakawa sai na gaida
da sadauki suru da bagu da na bayanai. Za mu kira musulun ɗan kamba na baba a mako kwamandan fama. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Faruku Ajala ya nemi na hairan gaida na abba maso talakawa. Sabu ta kura mun gode ga na Aleru maso talakawa. Dole na gaida janar dan kamba magun dande maso talakawa. Mashin jega ya nemi na hairan ɗan jegawa mai alfarma. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Lila kamba masoyi na dole na jinjina mai kaunata. Sai na jinjina masu katifa Suleiman kamba ya nemi na rana. Alhaji Isa dan tireda shi ma kamba ya nemi na rana. Kabiru ɗan girma mun gode sinkin kamba ya nemi na rana. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Don Allah ku haɗa ni da Zimbo Arewa da Dambe suna bayanai. Alhaji Mamman sai na gaida a mako na kamba ya nemi na rana. Sai na mashaya da gi mutume na shi dattijo ya nemi rana. Abu ɗan noma ya nemi na hairan birnin Kebbi mazajen fama. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Aliyu Bature ya nemi na rana dan PDP mai alfarma. Woman leader ta yi mana rana don waƙar General ɗan girma. Ibrahim bawa na kamba uba na farin dattijo ya nemi na rana. Kogan da in mun je gaisai shi ma baba ya nemi na rana. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Sabu kura ya kyauta domin banda ya nemi na rana. Bala giredi ikon Allah gana Aleru da Abba Ubana. Bello muje in gaida Ajala mai gonar mota ya yana. Alhaji baban gyaɗakin gari gana turaki maso talakawa. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Garba Hassan dan wara sadauki dole mu jinjina zakin fama. Shehu na tsohi ubanmu na shanga mun sara maka zakin fama. Yara ina idi sambawa gana Aleru kwamandan fama. Dole na jinjina nan alaran matiku ubana mai alfarma. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Mai anguwa sai na je gaishe shi Abdullahi maso talakawa. Alhaji gaga na ɗakin gari sai na gaida maso talakawa. Alhaji Gabali ikon Allah gana Aleru da Abba Sadauki. Sai mun gaida ciyaman fati riskuwa ikon Allah ne shi. Kowa ya fita motar kwali APC majalisar caca. Dan hadarin gada jalla ya ɗauro kowa a ciki baya karko. Muke bu sai General ɗan bande Aminu muka yi gwamnan talakawa. Sai lambar waya kamar haka 0800 608 771 3